sake su Allah da ya Masaba azakai kenan na ganin yanda aiki yake gudana a cikin Audu Bako da Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago Madazan Director na Rema Sab yake yi domin ganin abin da yake gudana a wannan aiki Ubangiji Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya Ubangiji Allah ya kara lafiya Allah ya kara lafiya yanda tsakaninsa da ma'aikata take gudana kenan na kwashe wannan shara Ambassador Alhaji Ahmadu Haruna Zago Madazan Director Allah kara lafiya Allah gwamnatin jihar Kano yana ta yunkura domin tsabtace Audu Bako wanda a kalla sun kai kimanin sati guda kenan wajen gabatar da wannan aiki domin gyara wannan guri a daidai wannan lokaci kuma yadda kuke gani MD Rema Sab ne yake bayani ga ma'aikata Allah ya kare lafiya